magana jari ce ajata ka kayo ɓoyewa. Lokaci tauraro fitilar sama mai haskawa, waje babban zance shaho ya ɗau giwaye. Lokaci tauraro fitilar sama mai haskawa. Shi zaman duniyar nan sai an nutsa an yi tunani, domin halaye ba su bayyanuwa a kamanni. Wani gashi a daidai a sufar sai ya boye kamanni, gane managarci sai an nutsa gundubawa. Magana jari ce ajata ka kayo ɓoyewa, harshen ka kamannin ka halinka yake nunawa. Kyan hali da nagartar ka su bayyana bai ɓoyewa, da rashin magana ta manazarta kui dubawa. Sa'ad ban zambo ita kora sai kan zabo, nan gani kyalewa zane na jikin ɗan zabo. Zafi hana jurau zo gira daɗi sai gyambo, magana jari ce ɗan gwari ba zai gane ba. Zaƙi ga ƙudan zuma harbin sai ya sa zaucewa, mai tsohon rauni bai sanya ga ya famewa. Wadda ya iya zance maganarsa take gamsarwa, magana da azanci 'yan mazanji ya kai koyarwa. Lokaci tauraro in ka haskaka ai nunawa, makiya da masoya inuwar ka siyo tarewa. Buri na masoya in ka hausa makai kerewa, buri na magautan ka gare ka siyo cutarwa. Ka sanyo lura surukan ka kayo ɓoyewa, domin kuwa gano makiya da akwai wahalarwa. Makiyanka suna nan a jikinka su kai raɓewa, ni ma na sha wuya kan na farga na gano nawa. Sauna mawaka na sha wahala bambance, haƙuri riba ne mai yinsa yake yin dace. Yanayi na rashi ne ke sa wasu neman rance, da akwai wani zance kan harshe na yo ɓoyewa. Kambu na mawaƙan zamanina, Allah ka cire min hasada a cikin ruhina, ƙara mini hikima na kalami kan harshe na, zan warware zancen saƙa ta zare da abawa. Mawakan ku lura ku yo dubawa, sai ku zam dafawa na kasan ku siyo tasawa. Lokaci tauraro a cikinsa kuke haskawa, in yau kuke amo ɗaukaka ba ta ɗorewa.
ba ku yo ba taimakon su ku yo ganewa. Rabbi ne ya za ku matsayin da ku kai kerewa, wadda ke a kasan ku sai ya hau sama ku yi saukowa. In Rabbi ya so hakan sai ku yo ƙasa ya haurewa. Jama'a kuma lura ɗaukaka ba ta ɗorewa, duniya na ɗauka da ajewa ku yi dubawa. Komai nisan dare ai gari nasa zai wayewa, duniya labari wataran za ta yi shuɗewa. Yadda suke gani ɗaukakar wasu ke badawa, in karabi suwa ne za a ji ka yau nunawa. Sai su manta buwayi kwanyar su ta yau da hudewa, manyan manazarta maganar ga ku yo dubawa. Da cewa ɗaukaka da akwai tsaninta, wani ko wasu kan zamo sanadin gane muryata. Ban yarda da cewa ɗaukaka wasu ke badawa, Rabbi ke badawa wadda ke sama yayi sauke.